ramin da ta yi mutane tsoro kuma ko reji wurin wai kitila ta falma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yanzu cikin daren nan muna zaune muka ga wani abu ya faɗo ya biyo wanda muke zargin na kiyace aka sako Allah bai saukar da ita cikin gari ba ta yi bakin daji nan cikin garin Jabo inda yanzu haka ga mutane nan sun fito na gari da na ƙauyukan Jabo ko ina ga ana an fito jami'an tsaro dai suna bakin kokarin su wurin kiliyarin yadda sojojin da ke garin Jabo ga suna kula da abubuwan kuma suna kokarin kare mutane daga isa wurin wanda yanzu haka ga guntayenta nan ana gani ga hannun mutane. Allah Ubangiji kai muna sauki kai muna kariya da kuma magun kaddarori Allah ka kare mu Allah kai muna kariya Allah ka tsare mu Allah ka ƙara tsare mu Allah ka ƙara tsare mu Allah ka shiga tsakanin mu waɗanga abubuwa Allah kai muna kariya da kariyarka Allah ka tsare mu da tsaron Allah ka ƙara tsare tsakiyar makiya akan al'ummar musulmi da addinin musulunci Allah ka kawo mana ƙarshe waɗanga matsaloli Allah kai muna kariya da kariyarka Allah ka kare mu da kariyarka Allah kai muna tsare Allah kai muna kariya